record. Mahmoud NG on the beat. Arewa Nadia. Tabbata akwai yarda. Zo mai zauna an ce, zo mai saba ne na yarda. Dan shi lamari na soyayya, kan mizani ne za a wada. Domin in akwai batun rabuwa, zuciya ce za ta buga. La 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 la. Ban so in yi kuka, bugun zuciya ta yau tsanani. Zan so ka zauna gefena, don karkayo nisa da ni. Zan maka dukkan kulawa, komai in ka ce shi zane. Ai so ba a san ƙarya, gaskiya ita ce jariya. In na ɗau sanki na sa, in ka fatan duk dariya. Dama za ki ganiya, a soki yau nazariya. A yanzu sai ki gane, a baya na yi uzuriya. Cikin raina in na ɗau zaga ta ƙawaye, na rasa inda za na saka kaina. Na rasa duk sukuni, haƙƙin ka ne a kaina. Ni abuwa ka yi min, dan da kai ni na saba. Na gode wa Allah da na fahimce ki, na ƙara gode wa Allah da ya cire mun san ki. Sannan ne na jinjina wa kaina da na yi haƙurin rashi. Ni dai ba zan kuma ba kuskuren da na aikata.